wato su fa ƙasan nan komai tsatsaf za ku gan shi ba datti. Kun ga wannan ledojin ana sayarwa a shaguna ne a kowane anguwa, so mutum kawai zai je ya siya duk bolan gidan shi da mutum ya kwashe a wannan ledan, idan ya kwashe zai ajiye a waje. Masu kwashe bola za su zo da daddare, duk layin da suka bi suka ga wannan bolan to za su kwashe for free. To kun ga wannan da a ce za a yi a Kano, gaskiya ba karamin taimakawa za a yi da kwashe bola ba. A ce kawai a samu kamfani da shi kawai zai dinga buga ledojin ne, which is good, amma mutane ya su je su siya a shago da daddare a zo a kwashe bola. To kun ga kenan za a rage bola. Gaskiya this is a good initiative. Kun gani wallahi ko ina tsatsaf ba datti a ko ina tsatsaf yake, komai da komai.